To a cikin shirin za ku ji cewa fadar White House ta ce an samu ci gaba a tattaunawar tsawaita yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Amurka da Iran. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce an samu matukar raguwa a yawan yaran da ke mutuwa sanadin kamuwa da cutar kyanda a cikin shekaru 25 da suka gabata. A Najeriya masana na ci gaba da tsokaci kan zargin da shugaban majalisar dattawan kasar ya yi akan cewa karuwar ta'addanci a kasar na da alaka da siyasa. Bai kamata a ce ya kawo wannan batu a lokacin da ƙasa take fuskantar munanan ƙalubale da na tsaro a cikin ƙasa ba, da kashe-kashe na waɗanda 'yan ta'adda suke ta yi, 'yan ina da kisa da illar da al'amarin yake ma harkar tsaro. Har ila yau a Najeriya kungiyoyi masu bukata ta musamman sun yi kira ga gwamnatin jihar Katsina ta aiwatar da dokar kyautata rayuwar masu lalurar na ƙasa a jihar. Farko dai doka ce wadda a matakin ƙasa an yi ta, wadda kuma a ƙarƙashin dokar akwai tanadi da aka yi na kafa hukuma. Ita wannan hukuma ce wadda za ta rika kula da harkokin mutane masu bukata ta musamman. To muna kuma tafe da labarin wasanni da sauran rahotanni a masai bayan kun sha labaran duniya daga wurin Ahmed Kabo Idris. Fadar White House ta ce tattaunawar tsawaita wuta ko kuma tsagaita wuta ta buɗe wuta kenan tsakanin Amurka da Iran na tafiya yadda ya kamata, ana samun ci gaba awanni kaɗan bayan isowar masu shiga tsakani daga Pakistan a birnin Tehran. The Trump administration wants the talks to continue. Wakiliyar BBC ta ce gwamnatin Trump na son tattaunawar ta ci gaba ta hannun Pakistan da ta shiga tsakani. Mai magana da yawun shugaban Amurka, Colin Levitt, ta shaidawa manema labarai cewa ba a sanya wa'adin lokacin fara tattaunawar kai tsaye ido da ido domin kawo ƙarshen yakin ba, amma ta ce akwai yiwuwar gudanar da irin wannan tattaunawa a ƙasar ta Pakistan. A halin yanzu dai babu wata ko kuma wata babbar tawaga daga Pakistan ƙarƙashin jagorancin babban hafsan sojin ƙasar Asim Munir na birnin Tehran a wani bangare na ƙoƙarin Islamabad na shiga tsakani ta sasanta. Jami'an gwamnatin Lebanon sun ce jerin hare-hare uku da Isra'ila ta kai sun kashe akalla ma'aikatan jinya uku, ciki har da wani da aka nuna a wani rahoton BBC. Ma'aikatan lafiya ta ƙasar ta ce an kai harin ne kan wata tawagar masu aikin ceto yayin da suke ƙoƙarin taimakawa mutane a wurin da aka kai harin Isra'ila a garin Maifadon. When a second, then a third teams headed to the site. A cewar wakilin BBC, lokacin da wata tawagar masu aikin ceto ta biyu da ta uku suka isa wurin don taimakawa, su ma an kai musu hari. Daga cikin waɗanda suka mutu har da Fadel Sakar, wanda BBC ta shafe kwanaki tana tare da shi a farkon wannan wata, yayin da tawagarsa ke aiki a wani tanti na wucin gadi. Jami'an Lebanon sun zargi Isra'ila da kai hare-hare da gangan kan ma'aikatan lafiya. Sai dai sojojin Isra'ilar ba su mayar da martani ba. Wani alkalin babbar kotu a Brazil, Alexandra de Moraes, ya bayar da umarnin a fara binciken laifi kan zargin ɓata suna da aka yi wa Flavio Bolsonaro, babban abokin hamayyar shugaban ƙasar Luiz Inacio Lula da Silva, a zaben watan Oktoba da ya gabata. Sanatan mai ra'ayin riƙau kuma ɗan tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro ya wallafa wani rahoto ko kuma wani hoto a shafinsa na X a farkon watan Janairu, inda ya danganta shugaba Lulu da safarin miyagun kwayoyi da halasta kudaden haram da kuma magudin zaɓe. Wakiliyar BBC ta ce an baiwa 'yan sandan tarayya kwanaki 60 su gudanar da bincike kafin masu tuhumarsa su yanke shawarar shigar da ƙara. To labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kafar yada labaran Birtaniya BBC za ta rage yawan ma'aikatanta, a cewar mukaddashin shugaban BBC Rodri Talfan Davis. Kimanin ma'aikata 2,000 ne za su rasa ayyukansu cikin shekaru uku masu zuwa, a wani mataki na rage kashe kudade da kusan dala miliyan 700. BBC na samun mafi yawan kudaden shigarta ne daga lasisin samun shirye-shirye da 'yan kasar Birtaniya ke biya. Sai dai duk da cewa kashi 94 cikin 100 na mutanen na kallo ko sauraron shirye-shiryenta a kowane wata, adadin masu biyan kuɗin na raguwa. Mr. Davis ya ce idan tsarin samun kudaden kamfanin ya daidai da yadda ake amfani da ayyukansa, matsalar za ta kau. Wata kotu a Kenya ta yankewa wani ɗan Cana hukuncin ɗaurin shekara guda a gidan yari
tare da tarar dala 7,700 bisa laifin yunkurin fitar da tururuwa masu rai daga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Alƙalin kotun ya ce hukuncin an yi shi ne domin daƙile ƙaruwar safarar tururuwa ba bisa ƙa'ida ba. An kama mutumin ne a watan Maris a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na birnin Nairobi, dauke da tururuwa sama da 2,000 da ya ɓoye a cikin jakar kayansa. Lauyansa ya ce zai ɗaukaka ƙara akan hukuncin. Haka kuma an gurfanar da wani ɗan ƙasar Kenya da ake zargi da samar masa da tururuwan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla a gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya daga sashen Hausa na BBC.